bibiya ta ake yi littafi na 1. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahalicin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabin rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabbansa da waɗanda suka bi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin bibiya ta ake littafi na 1 za ku saurara daga bakin ni na ku Abubakar Sadiq namiji 1. Yayin da labarin ya samu rubutu daga Zainab Bawa, ni kuma Abubakar Sadiq namiji 1 nake kokarin karanto muku shi. Labarin ya fara kamar haka. Zaune take a cikin wajen amma hankalinta baya jikinta domin kana kallon ta kasan tana cikin matsanancin damuwa wanda hakan ya gaza boyuwa san da ya nuna a kyakkyawar fuskarta. Tunani take a cikin zuciyarta shin ko ta je ne ta same su ta ji dalilin wannan bibiya da takura da suke mata. A take wata zuciyar ta yi saurin gargaɗa domin bata san ko mugaye bane ko kuma akasin sa. Amma ai da mugaye ne da sun dade da cutar da ke. Wata zuciyar ta ce da ita ta jawo wani dan sirijin tsaki, ni wallahi tsoron su ma nake ji. Ta ba haka yake ka zama mare da kifa kanta a jikin tebul din da yake gabanta. To su wa'annan mutanen su waye, me suke nema a wajenta, wani laifin ta musu da suke bibiyar rayuwarta? Da ta gare bata da yadda ta samu amsar tambayoyinta, kawai ta miƙe tare da zarar jakarta ta hanyar fita daga restaurant din da ke cikin school din zuwa hall na lecture din su. Tana kallon ɗaya yayi wa ɗayan sikina nuna masa ita akan ta tashi su bita, ko da ta ga haka wuf ta fice daga cikin wajen ba tare da ta samu biyan kuɗin da dama ba ta yi odar komai ba domin ba su barta ba. Ko da ta fito ta yi noticing ana binta amma hakan bai daga mata hankali ba don abin da ya fara kawai ya ta yi direct hall ɗinta, hall ɗin inda za su yi lectures ta wuce ta samu har malamin sun shiga sa'ar ta ɗaya ba mai tsanani ba ne yasa ta yi saurin shiga ta samu gefen kawarta Amira ta zauna. Amira raɗa mata ta yi a kunne, ke ina ta kiran fon ɗinki ina kika shiga kika bari fon nan ana ta kira banza, ai na so ki misin ɗin attendance wahuya kawai ana magana. Gabaki ɗaya wannan surutun da Amira take bata ma san a takure take ba, kawai ta tashi ta canza wajen zama ta ce ki ci kanki. Ana tashi ko ta kan Amira bata bi ba ta fice, ita dama shine last lecture din su na wannan ranan. Ko da ta fita bata yi mamakin ganin su ba dan ta san za a rina wai miji ya saki ubansa ya je zawarci. Miji ya saki mata ubansa ya je zawarci. Fita ta wuce gida ko da tana keke nafe ma haka ta ga suna ta binta sanda ta zo dab da shiga gida kafin suka juya. Tana shiga gida ta sauke wata nan nauyin ajiyar zuciya. Da sallama ta shiga ta samu babansa har ya dawo, ta tsuguna a ladabce ta amsa ta masa sannu da hutawa. Ya amsa cikin sakin fuska sannan ta tashi za ta tafi. Har ta fara tafiya na ji ya ce Hanna ne? On now na ƙara maimaita sunan a raina na ce amma sunan nan ya yi saurin juyewa. Ta yi cikin ladabi da nutsuwa ta ce na'am. Baba ya ce idan kika shiga ciki ki kira min mamanki. To ta ce tare da juyawa. Ta ci gaba da tafiya cikin nutsuwa. Giftawa ta je yi ta ji wani zancen da ya hargitsa mata tunani. Ya ƙara gigita ta tare da tsunduma ta cikin damuwa. Kunnenta ta ƙara kawowa ƙofar ɗakin ta ji Hajiya Lami wacce suke kira da Amma tana cewa ai aikin malam na Karanji yana kyau. Ki duba tun yarinyar nan na ƙarama da na sa ya tura mata aljani wadda zai hana ta aure. Ai zancen da nake miki har yau babu wanda ya taɓa sallama da sunan ya zo wajenta. Ga 'yan uwanta komai ya kankama, biki kawai muke jira, ita kuwa shiru kake ji kamar an aika bawa garin su. Tana gama faɗin haka suka tafa tare da shekewa da wata shedaniyar dariya. Ai bata jira sun ƙara wata maganar da za ta ɗaga mata hankali ba ta wuce. Jiri ne ebe ta har shirin ya sadda ita yake yi jirin. Tana shiga ɗakin mamansa kawai ta faɗa kan gado ta saki wani marayan kuka mai tsumaran mai sauraro. Taimakonta ɗaya mama ba ta ɗakin yasa ta yi kukanta mai isarta. Daga nan ta tashi ta wanke idonta da ta ganin ta ɗauro alwala ta yi sallar la'asar ta yi addu'o'i na neman tsari daga sharrin mutum da aljan. Mama ne ita da inna Kaltu mai aikin su zaune a cikin tana dafa ma baban ruwan shayi. Ni inna Kaltu kuwa kin ga ɗiyarki ta dawo daga makaranta? Na ji shiru har yanzu bata zo ta ce min ta dawo ba. Inna Kaltu da ke aikawa baban ban ganta ba. Ina ga bata dawo bane. To Alan cewar mama ɗauke da gajeruwar damuwa a ranta. Yaro ne ɗan kimanin shekaru 12 ya sallama mama wai ki je in ji baba yana falo yana jiran ki. To ka ce masa gani nan zuwa. Fita ta yi ɗauke da farantin ruwan shayi a hannunta ta nufi falo. A nan ta tarar da baba yana